Kar ku zarge ni idan na ce na karasta ina zan fara magana akan shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore, saboda duk wata sai ya yi wani abu na ban sha'awa da ban mamaki da ya kamata a jinjina masa. Amma bari mu fara daga farkon lokacin da ya karɓi mulki a watan tara na shekara ta 2022 sakamakon taɓarɓarewar lamarin tsaro a ƙasar. Duk da sojoji sun karɓi mulki a hannun farar hula tun watan ɗaya na shekarar ta 2022, amma lamarin tsaron bai canza ba. Ya ɗauki hankalin al'umma ne sakamakon kalmominsa da yake yi wanda suke nuna tsananin kishin ƙasa da kuma tsananin ƙiyayya ga mulkin mallaka da kuma ƙarancin shekarunsa, wanda hakan ya sa waɗansu suke kwatanta sa da Thomas Sankara. Waɗannan kalmomi nasa ya jawo masa soyayya a zuciyoyin mafiya yawan 'yan ƙasar Burkina Faso da ma sauran ƙasashen Afirka, sannan kuma ya jawo masa ƙiyayya wajen Turawan Faransa da abokanansu. Sakamakon har dai idan waɗannan kalmomi nasa ya aiwatar da su, to hakan na nufin ƙiyaman Faransa ya tsaya a Afirka ta Yamma na sata da kwashe albarkatun ƙasashe da suke yi. Wannan dalilin ya sa a wannan wata aka kai mai hari na 18, waɗansu suna cewa hare-haren da aka kai masa tun bayan hawansa mulki ya fi haka. Ibrahim Traore ya shiga zuciyar 'yan Afirka ne tare da ƙara jan hankalin duniya saboda aikace-aikace da yake yi ba dare ba rana domin tabbatar da tsaro a ƙasarsa da kuma haɓaka tattalin arziki, da kuma daƙile duk wani hanya da Faransa da ƙawayenta suke yi da sunan yarjejeniyar kasuwanci suke sace albarkatun ƙasa. Da farko dai ya yanke duk wani ƙawance na tsaro tsakanin ƙasar da Faransa, saboda hakan ƙara harzuƙa rashin tsaron yake yi a maimakon ya daidaita al'amura. Sannan bayan gano cewa akwai gagarumin giɓi a ɓangaren kayan aiki da sojoji ke amfani da shi, ya sa ya siyo ɗimbin makamai domin a ci gaba da tabbatar da tsaro a ƙasar da kuma yaƙan 'yan ta'adda. Saɓanin mafi yawan shugabannin Afirka waɗanda a farkon mulkinsu sukan siyo motocin SUVs na alfarma, shi Ibrahim Traore motocin tantan ya siyo na noma domin haɓaka harkar noma a ƙasar, wanda hakan ya sa bayan girbi aka samu adadin albarkatun noma da ya kai kan miliyan 6. Kuma a yanzu haka ma an siyo motocin noma da sauran kayan aikin noma na zamani wanda ya kai na sefa biliyan 13 domin haɓaka harkar noman da kuma dogaro da kai a ɓangaren abinci. A dai wannan ɓangare da ya shafi noma, Ibrahim Traore ya samar da kamfanin da zai dinga sarrafa tumatiri domin daina shigo da tumatiri sarrafaffe daga ƙasashen waje, wanda hakan zai samar da aikin yi ga 'yan Burkina Faso tare da daƙile shigo da sarrafaffen tumatirin. Wani abin ban sha'awa, waɗanda suke zaune a bursuna za a rage musu kwanakin zamansu a cikin gidan yarin idan suka yi aikin gona, sannan kuma ɓarayi waɗanda suka yi sata yanzu ba su da waje a cikin bursuna. Duk wani ɓarawo da aka kama zai je zai yi aiki a gona har sai ya biya kuɗi kimanin abin da ya sata. Ya kamata ku sani babu wata ƙasa da ta giga a duniya wacce ba ta noma abinci fiye da buƙatun al'ummarta. Abin da nake nufi a nan shine Ibrahim Traore ya kamo hanyar ci gaba tabbatacciya ga ƙasarsa ta Burkina Faso. Domin ƙasa ta bunƙasa a ɓangaren tattalin arziki, dole ta haɓaka abin da Allah ya bata na albarkatun ƙasa da ma'adinai. Shi yasa bayan haɓaka harkar noma, Ibrahim Traore ya samar da kamfanin sarrafa zinari domin a dinga sarrafa zinarin da ake haƙowa a ƙasar ta Burkina, wanda hakan zai sa darajar zinarin ya ƙaru idan aka fitar da shi siyarwa a ƙasashen waje, wanda hakan zai ƙara yawan kuɗin da Burkina Faso take samu daga zinaranta tare da samar da ayyuka ga ɗaruruwan matasa. Wajibi ne a samu tsayayyen makamashin lantarki domin gudanar da masana'antu da sauran sana'o'i yadda ya kamata. Rashin tsayayyen wutar lantarki a wannan nahiya tamu ta Afirka ya daƙile ƙasashe da yawa a fannin ci gaba,
shi yasa Ibrahim yake samar da madatsar ruwa wanda za ta dinga samar da lantarki a ƙasar, bayan ya gayyaci ƙasar Rasha domin samar da tashan wutar lantarki na makamashin nukiliya, wanda idan aka kammala waɗannan ayyuka za su samar da masana'antu ɗaruruwa tare da samar da dubbannin ayyuka ga 'yan ƙasar Burkina Faso. A ƙoƙarinsa na 'yantar da ƙasarsa daga masu mulkin mallaka, Ibrahim Traoré ya ƙirƙiri bankin ƙasa wanda zai dinga taskace tare da adana kuɗaɗen ƙasar Burkina Faso. Idan ba ku manta ba, Faransa ita ce take taskace kuɗaɗen Burkina Faso da ma sauran waɗansu ƙasashe na Afirka waɗanda ta yi wa mulkin mallaka. Ibrahim Traoré bai tsaya a nan ba, saboda dama tun a baya ya canza yaren Faransanci a matsayin yaren ƙasa, sannan kuma ya mai da ilimi kyauta a ƙasan, sannan kuma a kwanan nan ya canza gashin da ma'abota shari'a suke sakawa da hulanmu na Afirka. A kwanan nan babu wani abu da yake tashe dangane da Burkina Faso a kafafen sada zumunta kamar rukunan gidajen da ake ginawa domin talakawa, sannan kuma da sabon birnin da ake ginawa mai suna Renaissance City, wanda aka shigo da motoci domin yin waɗannan ayyuka da kuma gina hanyoyi. A yayin da ƙasashen duniya ke rige-rige wajen ɗora wa kansa haraji, Ibrahim Traoré ya cire duk wani haraji a Burkina Faso ga ma'aikata, sannan kuma ga masu zuba jari, domin ya jawo hankalin masu kuɗin Burkina Faso waɗanda suke zina a ƙasar waje da ma sauran 'yan ƙasashen waje masu kuɗi da suke buƙatan zuba jari, da suke buƙatan wajen da za su zuba jari, wanda hakan zai jawo ayyuka masu ɗimbin yawa ga ƙasar ta Burkina Faso. Akwai darasi da mu 'yan Afirka ya kamata mu koya daga Burkina Faso. Wannan darasi shine haɗin kai da jajircewa domin cimma manufar da aka saka a gaba. Buri na farko ga wannan gwamnati ta Ibrahim Traoré shine tabbatar da tsaro a Burkina Faso, kuma kamar yadda kuka sani, harkan tsaro na kowa ne, shi yasa kowa ya kamata ya bada gudunmawa a wannan fafutuka. Hakan yasa matasa suke sa ido tare da bada tsaro a garuruwansu da ƙauyukansu domin kare kansu daga hare-hare na waɗannan masu iƙirarin jihadi. Ya kamata wannan ya zama darasi ga sauran ƙasashen Afirka waɗanda suke fuskantar rashin tsaro da hare-hare daga 'yan ta'adda. Sannan kuma gwamnatoci ya zama wajibi su tashi tsaye domin kawar da wannan aƙida wanda duk inda ta ɓulla take zama bala'i ga masifa ga al'ummar wannan waje. Sannan darasi na biyu da ya kamata mu koya daga wannan jagora na Burkina Faso shine a cikin shekara 2 ya biya bashin dala biliyan 4.7 da ƙasashen waje ke bin ƙasar ta Burkina Faso. Sannan sefa biliyan 13 da aka fitar aka siyo kayayyaki da motocin noma a bana, an biya su duka ba tare da an karɓo bashin sisin kwabo ba. Idan ba ku manta ba, Bankin Duniya wato IMF da World Bank sun yi wa Ibrahim Traoré tayin bashi a baya a inda yake karɓa. Kuma alƙalma sun nuna ƙimar kayayyaki da aikace-aikace wato GDP da ake samarwa a ƙasar ta Burkina Faso yanzu sun kai dala biliyan 22.1 daga dala biliyan 18.8 a cikin shekara 2 na mulkin Ibrahim Traoré. Kaftin Ibrahim Traoré ya zama ma'auni ga shugabannin Afirka, musamman shugabannin Afirka ta yamma da ta tsakiya. Har dai idan zai iya kawo wannan gagarumin sauyi na ci gaba a cikin shekara 2 da rabi, to babu wani dalili da waninsa ba zai kawo irin wannan sauyi ga ƙasarsa ba, sai dai saboda jahilci, son kai da son zuciya da kuma zama karan farautan turawan yamma. Ƙarshen wannan bayani kenan akan Ibrahim Traoré a wannan lokaci. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin sharhi akan siyasar ta shafi Najeriya da Afirka, sannan da samun tarihai tsarkakakku waɗanda suka shafi Najeriya da sauran ma duniya gaba ɗaya. Ni Sani Yusuf Saminaka nake cewa sai mun haɗa gaba.